Mun sha faɗa a nan cewa masu ciwon shiga ku yi amfani da ganye, ku ci ganye da yawa, ku yi amfani da ganye, ku ci ganye da yawa. But tambayan shine a cikin ganyen da ake da shi musamman a Najeriya, a Nijar, a Cameroon, a Chadi, wasu ganye ne suke iya saukar da shiga? A cikin ganyen da za su iya saukar da shiga, number one shine zogale. Zogale shine number one a saukar da shiga, don a cikin shi akwai sinadaran da bincike ya nuna, bincike kan bincike ya nuna cewa yana iya saukar da siga. Amma kamar yadda kullum nake baku shawara, ba wai zai maye gurbin maganin ku bane, a'a zai taimaka ma maganin ku ne. Banda haka kuma zogalen yana da fiber, kamar yadda na koya muku, fiber yana tabbatar cewa shiga bai tashi ba. Shugan da yake cikin abinci ga bai shiga jininka nan da nan ba, amma yana shiga a hankali a hankali. Zogale kuma yana da vitamins, yana da minerals sosai. Don haka zogale ne number one. Number two ita ne ganyen yakuwa. Ganyen yakuwa tana da amfani sosai. Don bincike ya nuna yana saukar da shiga, banda haka shi ma yana da fiber, yana da vitamins, yana da minerals. Don haka ganyen yakuwa shine number two. Number three kuma shine ugu leaf, wato pumpkin leaf kenan. Ita ma tana da amfani da yawa. Bincike ya nuna cewa tana da wani sinadari da yake tabbatar cewa ba duk suga da yake cikin abincinka bane ya shiga jininka, sauran kana iya yin bayan gidansa. Banda haka kuma shi ma yana da vitamins, yana da minerals, kuma yana da fiber. Na gaba kuma shine ita ganyen kuka. Ganyen kuka tana da amfani sosai, tana rage cholesterol, tana gyara BP, tana gyara sugar, kuma tana da minerals da vitamins. Fi ba da shawara cewa ganyen kuka a dafa ɗanye, in ba a samun ɗanye, in za a shanyar a inuwa, kar a shanyar a rana. In an shanya shi a rana, akwai vitamins da minerals ɗin da rana yana lallata su. Na gaba kuma shine ita karkashi. Ganyen karkashi ma tana da kyau sosai, banda vitamins da minerals da fiber, kuma bincike ya nuna cewa ita ma za ta iya saukar da shiga. Na gaba kuma shine ita ganyen lalo. Wanda ba su san ganyen lalo ba, su tambayi iyayensu. Ganyen lalo ita ma tana saukar da shiga, banda fiber, banda minerals, banda vitamins. Wa'annan duka akwai bincike da suka nuna suna iya taimakawa. Amma kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon nan, kar ku bari ya maye gurbin maganin ku. Ita dai aikinta ta taimaka. Ina da fatan kun gane bayani na. Ku gaya min a comment section a cikin wayannan da na faɗa wanne kuke amfani da shi.